ta Nijar ba ko kuma ma bayyana batutuwan da suka tattauna a wannan haduwa tasu. Wasu majiyoyi masu karfi sun tabbatar da faruwar wannan haduwa wacce ke zama ta farko da shugaban gwamnatin mulkin sojan kasar ta Nijar yayi da waɗannan 'yan siyasa tun bayan juyin mulki kusan shekaru biyu da suka gabata. Kuma Honorable Gusman Abdurrahman, tsohon dan majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, ya ce ko da shike cewa ganawar ta zo da latti amma a bar ayaba ce. Muna fatan Allah ya sa a ci gaba da tattaunawa da kasar ga zahida ta cikin dimbin matsalolin take cikin su yau, saboda mutane ne waɗanda suka rike kasar ga shekaru da shekaru, suna da daraja, mutane suna son su kuma ana sauraron su, kuma shi shugaban kasa muna ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Wannan taron mai muhimmanci a bar shi a asirce, dan saboda shi shugaban kasa babu abin da yake sauna a cikin kasa, abin da duk zai yi shi a bayyane yadda kowa zai san abin da ya yi. Wannan ganawa da shugaba Janar Abdurrahman Chani ya da tsoffin magabatan kasar ta Nijar na zuwa ne kusan watanni hudu bayan matakin soke jam'iyyun siyasa a kasar ta Nijar a bisa shawarar babban taron muhawara na kasa, kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da kasar ta Nijar ke ci gaba da fuskantar kalubalai nau'i daban-daban. Sai dai Malam Sule Umaru na kungiyar FCR na ganin soma tattaunawa da 'yan siyasa zai iya yin tasiri wajen shawo kan matsalolin kasar ta Nijar. Kasan Hausa ke cewa da tsoho zuwa ake magani. Su waɗannan jigogi mutane ne waɗanda suka riƙe ragamar ƙasa kuma sun kasan ƙasa ciki da bai. To idan aka shiga cikin wani hali na wuya, wajibi ne ma a tuntuɓe su domin neman mahita. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ke yabawa da matakin shugaban kasa na ganawa da tsaffin shugabannin kasar ta Nijar, wasu 'yan Nijar din na ganin matakin a matsayin wani babban kuskure da ka iya mayar da hannun agogo baya ga tafiyar samar da sabuwar Nijar da ake kai tun bayan juyin mulki. Malam Abdurrahman Ide, shugaban wata kungiyar matasa a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu wannan ra'ayi. Jani bai yi muna adalci ba, shi ma kanshi bai ma kanshi adalci ba, tun da shi ne yake da duka ya dauki mulki suke basa kara aiki da 'yan siyasa, su ne suka cutar da a kasar nan. Kenan Kyani ya kama jikin shi, amana da muka kulla ma Kyani ya saya ya yi shi, ya cika amana da shi da abokanan su sojawa, su kame wadanda suka sace mun kudaden mu, wadanda suka sa kasar mu cikin duka matsalolin nan, ba wasu su ne kuma za a tare ki za a nemo a gyara kasa, wannan ba gaskiya ne ba. Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko shugaban kasar ta Nijar Janar Abdurrahman Chani zai ci gaba da irin wannan ganawa da tsaffin ma'aikatan kasar ta Nijar da ma yin ta a bayyane kamar yadda wasu 'yan Nijar din suka bukata, ko kuma zai noke ne domin biyar bukatar wasu 'yan Nijar din da ke fatan ganin ya ci gaba da mulki har sai ya seta kasar ta Nijar ko da shekaru da zai doka akan mulki a nan gaba.